God have mercy upon us. I want problems. Problems always. Kar ka ja mana don yau kada kama ka Ni zan je wallahi. da ka ta wallahi Ni zan so kake ka wada da ni dama ni zan da sharadi kada kama ka baka da kada kama ka ba za a kama ni ba. jika kai hankali kai a hankali And there will be no an escape route. sauri dinyo ai sauri ne ka da Allah Allah ji kuma nawa gumin da Allah a dan yau gumin da dan yau a dan yau gidan soja ne fa dan yau Ko gidan bulkai ne wallahi sai na duba dan na san ko kai ne a ciki in ka duba ne mutum ne. How are you? It is finished. No be juju be that. alkuran alluran sai ta shi God have mercy upon us. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer. Il est smart, il est beau. Il est très bien. Don't worry, just dey play.